nake so yana nan tare da shi ku dudduba. Ya zana ki gaskiya bin tafarki na ba za na kauce ba. Ni na fita inda zan samu dacewa ba zan ji kunya ba. Wata hanya ce madaidaiciya abadan ba za na ratse ba. Hanya ce mai wuyar tafiya tamkar ba za ta bulle ba. Daga farko in ka dube ta sai kaga sauki ba ji dali ba. Sai ka shiga kai nutso ka yi nisa sai kaga ba kamar da ba. Komin tsananin wuya da matsini kan ba za na juya ba. Ko ba komai halaccin da annabi mun ba kaɗan ne ba. Yayi min komai da komai ba zan ke na furta ba. Sanadin sa na samu baiwar da ko da kuɗi ba za a samu ba. An ba ni farin jinin al'umma daraja ta ba ta yanke ba. Komai na taba da raba da alkhairi ba zan asara ba. Sai dai a cikin mutanen da bara gurbi marakin halidu ba. Ba zai shaidar ka ba alkhairin da kake ba za ya nuna ba. Amma zarar da kai kuskure laifinka ba za ya saye ba. Sun dinga ta yada halin ka munana ba don ka gyara ba. Mugun fata suke ma ka lalace ban ga dalili ba. Wasu ma ban san su ba ko a fuska na gansu ba za na gane ba. Ba wata ma'amala ni da su haka nan ba mu haɗa hanya ba. Wasu kuna yin fishi da fishin wani gare ni ban fahimta ba. Sun kira ni waya na amsa zagin da suke mini ba da haƙi ba. Na wuce neman su sallama majalisar su ba za su amsa ba. Hanyar nema na cin abinci na ma ba za su kyale ba. Komai zan je da nema sanya ido ba za na samu ba. Ni dai na tabbatar rayuwa ta ban iya cin amana ba. Ban yi waɗansu sharri da zargin mummunar ɗabi'a ba. Ya sanya da zangwama cin mutunci na aduwai mazanga ba. Manzan Allah ka duba halin da muke ciki babba duk al'amarin da zanai idan ba kai ba za na fara ba. Ko da mai za na samu kan haka ba zan ɗauki niyya ba. Annabi Muhammadu sayar da niyya gaban ka ba za na koka ba. Rabbana ka tsayin akan janibin da nake ba za na kosa ba. Wanda zai taɓa martabar annabi na san ba za mu shirya ba. Ko kana zagin sahabbai ka so wannan baka ɗauki wancan ba. Masu ture hudubar auliya ba za ta yi musu kyawu ba. Masu rena jinin maiki sharifai da ko ba za mu zauna ba. Allah ka tsare na aikin da za na yi ba don in ci riba ba. Kai da wani da gwamma ko da alrauda gaskiyar magana wai dilgar rabu mai riko da raina ƙara wanke zuciya da rai mamallaki na. In ka so ka yarda sai na furta labbazina. Ƙara tabbatar da sai tuni fita na yabona. Kai ka bani iko da ka tura sakonana. Ko ina su je kafin na je ana jirana. Masoya annabi Muhammadu suna kirana. Suna zuwa garin ina ganin su da idona. Suna sanar da ni da san ganin farin ciki na. Suna biye da ni suna taya ni ayyukana. Mu'amala muke da su kullum dare da rana. Da su ne yarda shigar wannan manana. Gudunmuwar su ce ta sa na riski ci gabana. Sun bani shawara wajen rubuta nazarina. Suna kula da ni suna hana ni in yi barna. Sun yi kokari wajen sanar da masu kina. Ba abin da za na ce da ku abokanai na, masoyana da yan uwana, iyayena kun mene rana. Dole ne na kada ba da hankali da himma. Tsaya tsayin da kana kare muku kima. Ba abin da zai raba mu har zuwa kiyama. Ya rasu da shugaba ka kara min karama. Da zaka da basira ka ciran da gama. In
ka bani kar a ce na dakatar da lauma, ka ƙara sanya rayuwa ta zam cikin salama. A janibin ka annabi na tsinci kai na zurma, a bangaren yaban ka da nan nake zulama. Hidimar ka zana je a ko'ina na kama, riko da kai da gargaya kamar da kunama. Dan ambatan ka gona shi ya zama alama, shi ya zama alama, alama, shi ya zama alama. Tafiya da kai, zama da kai, bacci na da kai, magana ta wanda ba na yin ta dole sai da kai. Na fi cin abinci sa'ilin da na tuno da kai, na fi gane duk abin da za a zo min da kai. Babu na biyun ka wanda rabbi ya ina ya kai, na riga da na biyo ka wajibi na bansa kai. Ko a so ni ko a gini da hana riko da kai, babu gaddaran da za ta sani na fice da kai. Annabi kira ni mudda da kusantuwa da kai, dan darajar sayyida batulun zamzami ya zo wuri ya fauzi ya ma'asumiya sharifiya gimbiya sarauniya Fadima, Fadima,